she must be under my control. Amma dai ba yanzu. Sai nan da is open. Idanuna sun bude sun yi wani war. Me kake so ka gaya min me kake ta kawo ni bayan gari? What is wrong with you? Gaskiya ni ba inda za ta je da wannan daren. Ki dai ki kwanta da hankalinki mana. Kuma karasa zan fara miki. Allah wani. Woman face. You are my wife. It's necessary for me to treat you like a queen. In baki kulawa da kyautatawa. I love you too. You are my heartbeat, which I will never ever one step without you. Woman face. Ba na haife ki kada. To dan ke mahaifiyar mijina ne, so what? Abin da fa nake so a yi a cikin gidan nan shi za a yi. Laraba! I have to show him your real woman face. Waliyan kallau sun zo neman auren ki gona na ba su auren ki. Wai, aure ya fi mahaifi. Tabbas ya kamata barkan da ya auri wannan yari. Thank you, my dear. Just I'm so amazing about what you're doing. That's why. You treat me like a queen. You always care about me. And you always make me happy. Na gode wa Allah da ya sa kika fahimci maganin mallakar maza ba tare da an je wajen boka ko malam ba. Baki da cikin gidan yayin da ci bane da ba za ki tsintsiya ki share ba. Inna da ke ni ki sa hannu ki ci mana abincin ko sai na sa miki a baki ne. Wallahi ba ni na karar da ruwan nan ba, kaɗan ne ruwan din ma na yi wanke da shi, shikenan fa abin da ne. Okay. To maza ki dauki bokiti. Kama hanya ki fita ki je ki ɗebo ruwan ki so ki zuba yadda kika gani shi. Ko ba za ki yi bane? To maza a tashi. An wanzo an shantake a duwa ana shan iska. Na haife shi kuma in aikin gida Laraba a matsayina na sarkakki. Don't forget, I'm warning you. If you try to tell my husband, you will see what I do.